kuma don me bugu ne buga ka in yanzu Alhaji ya zama sarkin yaki da ka buga yanzu a ce ka buga sarkin yakin Dambi Allah ya kiyaye a wanga Dambi ana yi autan mamman dogon ba hakuri sisku duddi dogaye ne tubarkalla so da nake lubare din na ibrar da dana saboda na kwan biyu ban dana ba duk bala'i tsawon so da nake lubin kauna ta ta ayi abu sama sai ya ce don Allah da komai shi abba dogon ba hakuri sisku da shi da autan mamman Dambi dama suna yi ba tun nan ba ma ya ce na ga kuma ta rage ga mai shiga ruwa Allah ba mai rabo fa autan mamman dogon